ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri ne, saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Mutum ya yi izgilanci da addini ko ya yi wasan kwaikwayo saboda ɗan dirama ne kawai ya ce shi yanzu ya fito a matsayin boka, to boka ne. fa'innahu yalzamuhu at-talaqu wal kufr, duk wanda ya yi wasan kwaikwayo a matsayin kafiri ne shi, to a wurin Allah kafiri ne, saboda addini bai taɓa ba da damar a yi wasa da shi ba. Wa in kana hazilan, ibn al-qayyim yace idan ko mutum almaraci wasa yake yayi wannan to yana kafurta. Me yasa? Li'annahu qasidun litakallumi bil lafzi, tunda wasan kwaikwayo yake kaga da gangan ya faɗa, da gangan ya faɗa, ba wai subudda baka akai ba kuskure bane. Wa hazluhu, idan aka ce to ai wasa yake, sai ibn al-qayyim jawziya yace to ai wasan da yake la yakunu uzran lahu, ba zai zama hanzari gare shi a wurin Allah ba. Allah bai yarda ai wasa da addini ba, bi khilafil mukrahi, amma wannan an tilasta shi, wal mukhti da wanda yayi kuskure, wan nasi da wanda yayi mantuwa, fa innahu ma'zur, kaga duk waɗannan suna da uzuri. Mantuwa ce, kuskure ne, tuntuban harshe, gigi cewa, sai mutumin ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne mahaliccinka, kaga bai kai zuciyarsa ba, saboda ake sa manzon Allah ko gargadi bai yi akai ba. Yace fa huwa mutakallimun bil lafzi, harshe ya furta kalma, muridun lahu wa lam yasrifu an ma'awahu ikrahu, kamar wancan da yake izgilanci, kaga harshen sa ya furta kalma kuma zuciyarsa ta kudurta wannan, saboda haka dama ya tsara zai faɗi wannan abin, kaga zuciyarsa tana da nufin abin. Don haka anan yace babu ikrahun, babu khata'un, babu nisyanun, babu jahlun. Waɗannan abubuwa guda hudu su ne ake samun uzuri, ake samun sassauci a dalilinsu. Idan aka tilasta ka, idan ka yi kuskure, idan mantuwa ce, idan jahilci ne, waɗannan suna zama uzuri a wurin Allah. Wal hazlu lam yaj'alhu Allahu wa rasuluhu uzran sarifan, amma wasafa baya cikin abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya aikata ba za a bashi laifi akai ba. Bal sahibuhu ahaqqu bil uquba, duk mutumin da zai wasa da addini ya ma fi cancantar a masa uquba, ba wai maganar abin da ya aikata ya zamanto bai yi laifi ba. Da kuma ba shakka haka ne, saboda akwai hadisin Abdullah bin Abbas, Allah ya kara masa yarda, akwai hadisin Abdullah bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'umma ta a dalili na. Kun ga kenan albarkacin manzon Allah, dalilin Annabi Muhammad, muka samu wannan kyautar ta Allah tabaraka wa ta'ala. Don maimakon Annabi ya ce inna Allah tajawaza an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata, sai ya ce inna Allah tajawaza li an ummati, Allah ya yafe ma al'ummata a dalili na. Sai Annabi ya kirga ya ce al-khata, Allah ya yafe mana kuskure, wan nisyan, Allah ya yafe mana mantuwa, wa mastukrihu alai, abinda aka tilasta muka aikata nan ma Allah ya yafe. Kaga guda uku kenan. Wannan hadisin yana sahihu Ibn Majah, hadisin 1677, yana ma sahihu Muslim, babun fil habdi ala tawbati wal farahi biha. Dan al-Imam Muslim ya kawo hadisin nan a bayan waɗancan a jere da su. Yana sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 3509. Kuma ba Abdullahi bin Abbas kadai ba, waɗanda suka rawaito wannan hadisin cewa Allah ya yafe ma al'ummar Annabi Muhammad duk wani kuskure, duk wata mantuwa, duk wani abin da aka tilasta mutum ya aikata. Akwai hadisin Abu Zar al-Ghifari, akwai Abdullahi bin Umar.